wai ki kira fasa kira mun kisa sai ya nera mutum burwa kai ai zan ci uban yan Kaduna yan matan Kaduna na wannan garin asa san su dan kuli sun duro hadda naira 50 akai kaga na wucewa annabi menene haka nake gani wallahi mama asusun gani kudin da muke kukuta muna tarawa zamu sai kajin sallah shine kake fafewa ai ki tare shi ma babu abin da iya duk sallah sai dai ya ce wai sai gani sai da tara kuɗi zai gani ai ina an mare ki a gidan ina wasa da ke kada ka sake ka taba ta ba ta in gani tunda kai baka da kunyar abin da ake faɗa maka baka ganewa ko ka da sallan NPP ya fi cin kazan namu da zani mama NPP ni ma ba dan NPP ne nake so ne ba ai ba akin da za ka iya sai ta zama ba ka iya zuwa makaranta kai karatun ka ba ita kuma ba ta mun lokaci ma tafiya ba ba yanzu tafiya za ka yi a wallahi to yanzu za ku ramu kin ga gajin ma dan sa Oluse ya sato muku Oluse mai lumu ya sato muku taro na DJ ake jaraba a wani mai girma karace ta zago karace ta zago ko ga na ga haka wallahi to dan me haka baka labarin wannan babban kamfanin nan da ke kokashin jagorancin da ake Brito Amen gani da ake wannan wanda ke hada wannan sallan da shekara na wannan sallah ta kowanne dai kai ba zaka je da kanka wallahi yanzu ta zan ji ni gashi ba shirya kuma kai ba ka sallama kuma an ga mutum da wuri to ni wallahi sori miki ku kuma ka ce gurin da shiga media social media na ya guce asaran data IG Google aboki na kai ka san ni din nan bai katin nan na zamani ba wanda ake cewa abun nan dole ne ni da na bi da biya to bayan za a yi ni kai na isa kundin nan na gama yanzu za a yi za mu tabbata ne kai aboki na dole tabbata ai ba za ka wani ba kai fa aboki na ma tare fa muna farin cikin gayyatar ku zuwa wurin sallah show din mu da ke rifa isu da ke garin Kaduna washe garin sallah da misalin karfe 12 na rana da kuɗi kalilan naira 500 kacal ya ayyuwa ta zan 500 naira ne kacal Allah ya bada ikon sai